Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ci gaba da ɗaukar hankali a kasuwar sauyin shekarar 'yan wasanni, inda ta ci gaba da yin cefane domin ganin cewa ta inganta tawagarta a ƙoƙarin da take yi na baza capacity ƙarƙashin jagorancin José Mourinho. An yi sauyin shekara mafi ɗaukar hankali, mafi girgiza kasuwar sauyin shekarar 'yan wasanni, mafi ba da mamaki. Abinda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin ta yi a yau ya sa ya zama ɗaya daga cikin transfer mafi ɗaukar hankali a gaba ɗaya ma a wannan makon da muke ciki. Domin ku abu ne aka yi shi kankace kwabo. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a daidai wannan gabar ta yi amfani da wata dama na ɗaukar ɗan wasan wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Levante Carlos Espì. Wannan ɗan wasan ya riga da ya cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton ƙasar Ingila, kuma dab ake da kammala komai domin komawarsa, sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ce a dakata. Ta nemi wannan ɗan wasa kuma kankace kwabo wannan ɗan wasan ya sauri ya amince da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, har da ƙungiyar ta biya kuɗin sakinsa wanda ya kama euro miliyan 25. To me yasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta bada kafa ta yi gaggawa ba ta yi wasa ba wajen wannan ɗaukar ɗan wasan? Da fari dai José Mourinho ne ya bayyana cewa lallai ilalla ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta kawo masa asalin cikakken lamba 9, wanda ba wanda ya araya yafa ba irin su Vinicius irin su dan wasa Kylian Mbappe. Asalin lamba 9 yake nema ƙungiyar, kuma ya nuna yana son dan wasa Carlos Espì. Wannan ne yasa ba a yi wata ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ɗauki wannan ɗan wasan. Hatta masu kawo labaran sauyin sheka sai da aka ba su kafa, kai Fabrizio Romano kanshi ma an ba shi kafa, saboda da kawo rahoton cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana neman wannan ɗan wasan, da kammala cinikin ɗan wasan nan ba a fi awanni 3 ba. Ta baya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta bi ta kammala komai ba tare da wani firgici ko kuma wani sa ido ko kuma wani katsalandan a cikin cinikin nata ba. Waye kalan Espì? Wannan matashin dan wasan mai shekaru 21, an haife shi a shekarar 2025. Baya ga haka dan wasan yana da tsawo na kafa 6 da inci 4. Tsawo da za ku iya cewa irin na 'yan wasannin basketball. Tsawo da za ku iya kwatanta shi da irin su 'yan wasannin Elveron Haaland, irin su Taba Courtois, irin su Alexander Solos da sauran 'yan wasanni da suke da tsayi. Ana ganin 'yan wasanni masu tsayi ba su fiye gudu da hanzari ba su fiye kazar-kazar ba. To amma wannan dan wasan Carlos Espì ya bambanta, domin dan wasa ne wanda yake da kazar-kazar, dan wasa ne wanda yake da gudu, kuma dan wasa ne da yake da advantages a gurare da dama. A shekarar 2026 kakan da muka kammala kenan, dan wasan ya ci kwallaye 13 daga wasanni 27 da ya fafata a kungiyar kwallon kafa ta Levante. Alƙalman da suka nuna cewa dan wasa ne ba ƙashin yadarwa ba, wanda ƙungiya za ta so ta ɗauki wannan ɗan wasa domin cimma nasara. Amma me yasa Real Madrid ta yi kwalafacin ɗaukar wannan ɗan wasan? Bari ɗan dawo da ku baya tana muku wani abu wanda kuma kanku kun sani. Me yasa Madrid ta ɗauki wannan ɗan wasan? Amma na san da kun san Madrid ta sai ɗan wasa ma Cucurella. Kun san Madrid ta sai ɗan wasa Denzel Dumfries. Wani salo da Mourinho yake so ya shigo da shi idan kun lura shi ne idan hagu ta kiya a koma dama. Idan ɗan wasan gaba sun yin abin da ya kamata ko kuma sun gaza yin abin da ya kamata, kamar yadda irin su Vinicius da kuma ɗan wasa Kylian Mbappe da sauran ɗan wasannin gaban Madrid suke yi, to fa za a sauya salon bal ɗin. Domin kuwa shi wannan matashin ɗan wasa ne wanda ya san gamawa da ƙwallo. Kisha ne ajin ƙarshe idan ya yi wanda gola, to sai dai fa wani labarin ake yi, domin ko ƙwallo sai ta shiga raga. Ya iya sarrafa yadda zai ci ƙwallo a raga. Sannan ɗan wasan akwai shi da ka, in dai za ku kawo masa ƙwallo ta ka, don Allah da zai sarrafa ta sai ta shiga raga. Alakanta wannan da 'yan wasannin da Real Madrid take da su na gefe da gefe, mun san dai Cucurella in dai lodi ne akwai shi, in dai kawo ƙwallo ne cikin akwatin da'ira na abokanan karawa akwai shi, in dai cici obin ne akwai shi. Haka shi ma Denzel Dumfries mun san akwai kawo ƙwallo, kuma akwai ɗagota, akwai cici ta zo har cikin yadi na 18. Shi ma Anthony Alexander din haka yake, ya iya daga ƙwallo. To Real Madrid za ta yi amfani da wannan damar mafa a kakar da za mu shiga wajen caccaba irin waɗannan ƙwallayen domin kawo su kan wannan matashin ɗan wasa da zai iya zama back off, kuma wataƙila iya karɓar guri a cikin ƙungiyar ta Real Madrid. Mourinho dai yana so lalle ilalla a kakar wasan da za mu shiga sai ya ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta iya lashe gasar Champions League da take hankoro da sauran gasannin da Barcelona ta kasa ta tsare ta hana su rawar gaban hantsi. Mourinho dai yana so ya ga cewar
Real Madrid ta yi mamaya a kakar wasan da za mu shiga. Ya zuwa yanzu mai horoswar ya sa an kawo masa dan wasa Dumfries, an kawo masa Marco Cucurella, an kawo masa dan wasa Bernardo Silva, an kawo masa dan wasa Carlos Espì, da kuma an kawo masa Ibrahima Konate. Ana shirin kawo masa dan wasa a Rodri, sannan kuma ana shirin kawo masa dan wasa Yan Diomendi, da sauran yan wasan da kungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta iya kawowa bayan ga yan wasannin da take sallama. Sai dai wannan kawo dan wasan fa ba zai wa wasu 'yan wasan na kungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid daɗi ba, musamman ma tuni damar ɗan wasa Gonzalo Garcia ya bar kungiyar. Yanzu ɗan wasa Endrick shine zai yi takaicin kawo wani ɗan wasa a lokacin da yake so ya ga ya nuna kansa a ƙarƙashin jagorancin Mourinho. An kawo wani ɗan wasa da zai iya benta shi kuma ya sa shi ya dinga kallon ta, ko kuma a mai da shi ma aro wata kungiyar a kakar wasan ta bana. Shin ya kuka ga wannan sauyin shekar da kungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta gabatar? Me kuke tsammani dangane da yanayin salon wasan Real Madrid karkashin Morocco da kuma wannan alfanu da dan wasan zai iya? Har yanzu baka sauke manhajar Golden Telecoms ba? Tabbas yanzu ne lokaci yayi, domin kuwa da manhajar mu ta Golden Telecoms zaka iya samun tsararrukan data masu saukin gaske. Bugu da ƙari zaka iya siyan kati kai tsaye cikin sauki, sa'annan zaka iya biyan kuɗin makaranta, TV subscription da kuma kuɗin wutar lantarki da sauran tsare-tsaren biyan kuɗaɗe. Maza hanzarta ka je Google Play Store domin sauke manhajar tamu da Golden Telecoms. Zan ajiye link a comment section da zai kai ka kai tsaye inda zaka sauke wannan manhajar ka samu biyan bukata babu wuru-wuru ba runtu.